Bapak Haji Ibu, janganlah kusawara wala idam barakawa zangkai kukutu bazari bazamu jadi ini sama lagi wai watu wai kana Haji Ibu dasan langga kana Haji ini Haji kebapak buka nanti mama soya rawo oku zanji daga video nan kace rawo oku zaka ci to a ina da cikin ka da na haka da takiya la ilaha illa allah kana ji ko kaga godana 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 ga mun wato kana ji yi yana da dai ina kwana kana ji ko ina ji kai ina ji to ba na na ya zai ne ka ji ko kana ho cikin daga la ilaha illa allah to ga wani da lahari da koko ya hito ana yi ho yana koka koka yake koka yake sai ne sai ne so mashi chawa da ka mi so ko sai yace kwanta cikin cikin ko kai ka sani kai mu a kana ji kai mu karama ke gare mu a haka da ke nan yanzu ban gane ba wani ba hoci ne zai shiga dan ya yanka gaban na samu ai ta gidi da shi la ilaha illa allah ba hoci ha kai wanda kun ga gane shi nan yana so wato a kashe ni amma ban ce muku gobe kai ka jawo naka yayi sama gaskiya masoya mun gode sosai sosai za